na ta ne da batu. Na yi shiri na daura baza da rarrafe na tashi kaɗan. Masu shawara na bada shi me zaka ce menene? Jajirce ka tashi tsaye idan na rika suke rabo. Alina ta Allah za ka rike ba za a cin maka ba. Wani sai da wani idan da rai ai da rabo. Alina ta ne da burekan waka sun shirya batu. Tafiya ilimi da gaske na zaune guri ɗaya baya gane gari. Lissafi na auna sai da kwakwalwa ne ake nazari. Mai neman ya dace a duk lamari ya zama abun fahari. In ya bi shawara na tabbata san ba za ya je kasa ba. Ba a gwani sai da wani idan da rai ai da rabo. Alina ta ne da burekan waka sun Ya bai nema dukkan sanadi wata ran zai je gari na akwai. Amma sai ana bi a sannu kamar ana tara kwai. Fata na ka zama tara mai a cikin mu a dinga ce da akwai. Aliyu na ta shi ma mawaki ne ba za ya je kasa ba haya. wani sai da wani idan da rai ai da rabo. Alina ta ne da burekan waka sun shirya batu. Duk zafi na nema ba zai kawo samu ba, haka ne. Amma kuma ba a gwani daga kwance kwana tsogune. Na tantance sai an kwaba kasa a gini ake zane. Bai zama aibu ba a tunani na wallahi bin na gaba. Ba a gwani sai da wani idan da rai ai da rabo. Alina ta ne da burekan waka sun shirya batu. Da ika bi tilas abi ka tsarin rabu ne wujiri. Ma'ana ka bi iyaye ka bi na gaba baka ba garari. Din shura tana da matakai na ta cikin hasken sadari. Ka tsarkake zuciyarka nake maka addu'ar ci gaba a Aliyu. Shiri na daura baza da rarrafe na tashi kaɗan. Masu shawara na bada shi me zaka ce menene? Jajirce ka tashi tsaye idan da rika suke rabo. Alina ta Allah za ka rike ba za a cin maka ba. Wani sai da wani idan da